وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. ويانا شجرودان وجنكي سرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. وين هنا maka gidan nan? Ikon Allah ba. Kai ba annabi bane ballanta naka ce min an yi maka wahayi. Amma ai ko babu wahayi akwai ilhama. Tun da wannan halin nan. Ya faɗa min cewa yana son ki ne da ba da wata manufa ba, amma ya kasa samun dama ya isar miki da sakon. To ni ina ruwana da wani haɗaɗɗen gaye ɗan birni. An gaya mishi ni ina buƙatar wani ɗan birni ne, a gaskiya ni ba na san shi. Hanyar Allah. Ɗauko haɗuwa ta zo daidai da zama gaskiya. Kai ma nan a gidan ku ne. Ba matsala. Wurin shi biski sai tuyo mai. Yau wata 4 kenan, amma baka sake ce mun komai dangane da wannan magana ba. Ina kamar gara a fasa aurena da wannan yarinya. Ka bi ta hankali mana, kamar yadda mahaifinka ya faɗa. Ka je ka dauko mana wata can gaibu da bamu san daga ina take ba? Za ku ka goma a cikin kunci har ƙarshen rayuwanka, domin kuwa ni ba masoyiyarka ba ce, kuma ba na son ka. Ba zan taɓa zama masoyiyarka ba har abada. Ko ba ni bane a cikin zuciyarki a baya, to yanzu ki saka ni daram a ciki. Don haka na zo da wani umarni, yarinya mai hankali mai cancanta, yar manyan mutane yar dattawa, wato Rabi'a. To shikenan. An ba ku dama ku dai tsakanin. Allah na gode maka. Ayyiriri! Alhamdulillah! Wani hukunci kika yanke wa kanki akan wannan auren? Abbanki ya ce kin amince da auren Bilal. Ba zan faɗa komai ba yanzu anti. Sai gobe ranar ɗaurin auren. Hanyar Allah tana da yawa.